da ina sanar da mata shekar daga zancen da nake a yanzu ilimi ya haɓaka makarantu an gina kai miza na daɗa maka ka zama sarki Buhari kai dai sa'ai maka na so a bar ni tambura in ta buga maka ka zama damuna mugunta baka haka zamani mai tafi da kowa ba in tafi wani na ba zan wuce ba ni dai sai na faɗi farfesa Umar Garba dan wata nake nufi NCC bos amanar an je ko ya tafi dalilina ka yi kokarin toshe barraka dalilina kai ka ba wa al'umma ayyuka dalilina kai ka duba noma an karkata dalilina kai ka